Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Ansu Boy. Wato shirin namu na yau zai kawo mana yadda zaka samu garaɓasa a layin Airtel. In dai kana aiki da layin Airtel, aboki ka bari wannan dama ta wuce ka. Ka biyo mu domin ka sha kallo. Amma kaka manta ka mana subscribing sannan ka danna mana alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yawa, wato da farko zaka zo ka nemi Play Store ɗinka, sai ka yi searching wannan application yake mai suna My Airtel. Idan ka jawo wannan My Airtel ɗin, sai ka zo ka danna shi, ka shiga cikin shi. Shine zai gudo ma wannan wajen haka. Yawa, ka gani yana verification. Yawa sun gudo yana sai ka danna authorize. Wato ka gani yana ɗan verification ɗin ga connection. Haka nan sai ka ɗora number ka na layin, wato ma'ana lambar layin ka. Yana sanya yana danna wanga bulan na ƙasa na danna shi ya tafi. Shi ne yana verification. Yawa, haka ya gudo mana wannan fuska. Sai in danna authorize, in ƙara danna authorize. Yanzu sai in bar shi ya ɗan ko minti 5 haka, ta yanda za su turo mini message ɗin. Amma matsalar connection ne wani lokacin da ma ka yi lokacin nan suke turo maka gashi nan ka samu. Amma muna matsalar connection shine yasa ka ɗan jira lokaci kaɗan sai ya baka, sai su turo maka shi. Ko ina haka na diba wajen sallake na babu komai cikinta. To amma da sun turo mini message na diba, za ku ga gashi nan sun bani message mun ga bonus ga suwani. Na yi manta in tura ma wani domin su bani 250 mu. Yawa, haka yanzu gashi nan sun turo mini message. Gashi nan share client Airtel vous offre 250 mots gratuits tamam. Valable 48 heures pour tester la meilleure qualité internet du Niger. Pour consulter, composer. Gashi nan étoile 137 étoile 100 1030 gaz. To yanzu sai ka jawo za mu je mu gwada. Yawa, ka gani gashi nan ma sun gudu gashi nan 250 mu. Amma kada ku manta wannan bidiyon kam ya burge ka danna mana like sannan ka danna mana subscribing domin ƙara mana ƙarfin gwiwa yadda za mu kawo muku abubuwa wanda suka shafi harkokin salula.